rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma yan uwa yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. Kamar yadda shirye-shiryen kafa majalisar shawara ta ƙasa wadda shugaban ƙasa Brigadier General Darmi Abdurrahman Chani ya ba da umarni da a ci gaba da ƙoƙarin wannan shirye-shirye, to alhamdulillahi za mu ce aski ya zo gaban goshi, inda dukkan daga kowane ɓangare na ƙasa za su bado wakili wanda zai representantinsu a cikin wannan majalisa. Wannan majalisa mahimmancin amfaninta shine abinda za ta dinga taimakawa shugaban ƙasa da majalisar ceton ƙasa ta CNSP da shawarwari masu inganci, musamman wajen fannin tattalin arziki, ilimi da kasuwanci, da harka ta tsaro, da yadda ƙasarmu ta Nijar ya kamata a ce ta girku kuma ta ɗore a kai. Waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ake buƙata wajen assasa wannan majalisa, domin assasa su shi ne zai ƙara ba da ƙarfin gwiwar cewa wannan majalisa za ta yi aiki tuƙuru don ƙasa, domin al'ummar ƙasa. Domin a kowane ɓangare ana buƙatar a samu cimma gurin abin da ake so na samun incin ƙasarmu ta Nijar, wanda majalisar ceton ƙasa ta CNSP aka ɗauko hanya kuma ake bisa hanya a kai. Kenan mutanen da za a sawa a cikin wannan wakilci, a cikin wannan jagoranci, a ɗauki mutane nagartattu masu amana. Bayan mun yi magana mun gaya muku ku ɗauki mutane masu amana, ku ɗauki mutane waɗanda za su kula da kukan talakawa, ku ɗauki mutane waɗanda za su kula da menene talakawa suke buƙata a yi musu, musamman ma ku waɗanda kuka fito daga cikin gundumomi ƙananan ƙauyuka. Irin waɗannan suna fama da matsaloli, musamman a ɓangaren ruwan sha. Wannan ɓangaren ne ya kamata a ce kun mai da hankali a kai, waɗanda suka fito daga cikin waɗannan ƙananan komin, waɗanda suka fito daga cikin ƙananan ƙauyuka. Waɗannan wakilansu waɗannan su mai da hankali wajen ganin cewa waɗannan mutanen an samar musu da ruwan sha. Ta yaya ne za a yi a samar musu da ruwan sha? Ta yaya za a iya haɗe gari 2, 3 ko 4 waɗanda ke waje guda a samar musu da babbar cibiya wadda za ta dinga samar musu da ruwan sha? Sannan haka wasu ƙauyukan su ma ana iya haɗe gari 2, 3, 4 zuwa 5 su ma, sai a haɗe su waje guda, sai a samar musu da ruwan sha wanda zai dinga ba su ruwa domin mutane su sha, su dinga amfanin yau da kullum. Duk da ƙasarmu ta Nijar ta kasance ƙasa ce wadda take da ruwa, wadataccen ruwa, kuma ruwa masu daɗi, ba irin sauran ƙasashe ba na duniya. Domin ƙasar Nijar duk inda aka tona ruwa, insha Allahu in Allah yarda za a samu wa'annan ruwan suna da daɗi kuma suna da daɗin sha ga mutane, sai dai ɗaiɗaiku wasu da ba a rasa wasu 'yan matsaloli nan da can. Kenan nan kiran ku ga ku waɗannan wakilai, ga ku mai da hankali a kan wannan abu da mutane ke so, musamman na cikin ƙauyuka. Su ma waɗanda suke cikin birane da manya-manyan birane ya kamata su mai da hankali a kan menene al'umma suke so. Masu fama da matsalar tsaro, masu fama da matsalar rashin wadataccen hanyoyi, masu fama da matsalar wutar lantarki ce, wannan duka ta yaya ne za a yi a samar ma al'ummar ƙasar Nijar sauƙi, a samar ma talakan Nijar rayuwa mai inganci. Wannan majalisa duka yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ku mai da hankali, kuma ku tsaya ku nutsu, ku yi nazari mai kyau domin ƙasa, domin al'ummar ƙasa. Domin idan kun yi ba kanku ba ne kuka ma,
kun yi hadda ku da kanku da ɗiyanku da jikokinku dole za a ambace ku a lokacinku ne aka samar da kaza kuma har yanzu gashi nan yana amfani wa talaka. Wannan shine irin shugabancin da muke so mu gani ga al'umma. Sannan su kuma jama'a idan har suka ga cewa wannan abin matsalan nan tasu ba a yi ƙoƙarin a yi musu maganinta ba, to suna da hanya wadda za su ba ɗauka su je su kai kukansu ga waɗannan wakilan nasu su faɗa musu cewa matsala ta kaza da kaza da kaza muna fuskantar ta, yaya za a yi mumu maganinta, yaya za a yi a kawo mumu sauƙinta. Kenan waɗannan wakilan naku idan har kun kula cewa ba su jin kukanku kuma ba su jin abin da kuke gaya musu, ba su ji, sun yi fatali da ku kenan, to yana da kyau ku ɗaga murya ta kai sama wajen magabata domin a ga cewa waɗannan an sauya su, domin ba shugaba ba ne na gari, ba wakili ba ne na gari wanda har bai karɓar kukan talakawan shi, wanda har bai karɓar kukan al'umma. Shi yasa wasu suka ba da shawarar cewa mutanen da ya kamata a ce an samu a cikin wannan majalisa su ne mutanen da suka nuna goyon baya ga majalisar ceton ƙasa ta CNSP, domin shi mutum nagari a duk inda aiki nagari yake to zai yi ƙoƙari ya ga ya ɗabbaka shi, zai yi ƙoƙarin ya ga cewa wannan aikin ya kama ciki, ya ba da gudunmuwa a ciki, ya kuma sa hannu a ciki dumu-dumu. Kenan ko da an samu akasin haka ba a ɗauko ire-iren waɗannan mutanen ba, to yana da kyau mutane ku gane cewa shugabancin nan da ake yi muku to ku gan shi a ƙasa inda ke da matsaloli musamman na ruwan shakin nan a karkarunmu ga su nan da yawa ba su da ruwan sha. Kenan ya kamata a ce gwamnati ta yi wani tsari wanda zai taimaka ma mutanen nan na karkara domin su samu ruwan sha. Domin duk inda babu ruwan sha maganar rayuwa ta riga ta ƙare a wannan yankuna. Maganar samun rayuwa mai inganci za a same ta ne daga ruwan sha. Idan ruwa sun samu za a yi magana a samu hasken wutar lantarki. Idan ruwa sun samu za a yi maganar a samar da hanya. Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda in ba a same su lokaci guda ba to ana iya samun su ɗaya bayan ɗaya a samu a mallake su har gari ya zama gari, mutane su zama mutane su zama abin da suka zama, su ma su zama kamar kowaɗanne irin mutane a duniya. Wannan kira da muke yi ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, Allah Ubangiji ya sa waɗannan mutane su yi aiki da gaskiya da adalci, su yi aiki da riƙon amana, su yi aiki da abin da al'ummar ƙasanmu ta Nijar suke so a kai, su yi aiki da abin da zai dawwamar da ƙasanmu cikin ci gaba da